a ƙafata. Baba, ya kai ne, na ji kana raba wuta ne. Ƙafata ce ban gani ba. Kafarka. Ita ce ban gani ba wari ɗaya. Ba ita ba gaske ba ganta ba ne. Ban ganta ba wari ɗaya. Da gaske? To. Ta dawo. Waje. Shege ta dawo. Ɗan bala'i. Ina ce ba ka